inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wato duk kashe-kashen da yake faruwa a Najeriya da rashin kwanciyar hankali da yake fama da shi da fitintunu na Fulani da kidnappers da musifar bala'in tashin man fetur da bala'in da muke fuskanta a ƙasar nan, wannan azzalumar gwamnati yau jama'a, ashe duk kashe-kashen da yake ta faruwa a jihohin Zamfara da Kebbi da Maiduguri da wani sashi na Kaduna da uwar uba Sokoto, ashe duk abu ne mai kyau, abu ne mai fa'ida, abu ne wanda ashe irin wannan aikin ake da bukata. Wannan fassarar wannan magana ta zo daga gurin gawurtaccen sarki mai ƙarfin iko, sarki mai alfarma, sarkin da yake bada umarni a ɗauki watan Ramadanu, sarkin da yake bada umarni a sauke wata azumi, sarkin da yake bada umarni ganin watan Shawwal ai azumin babbar sallah. Daga wannan babban sarki wannan magana ta fita karara, directly or indirectly. Domin me wannan bala'in da muke sha a ƙasar nan da musifa da tashin hankali yayi wani furuci. Jama'a, mu tara hankali akan wannan jimlar kadai. Furucin da wannan babban sarki yayi, kuma mai alfarma, kuma mai daraja, kuma jagoran musulmi na Najeriya kam. Ya ce dole, kalmar dole ku duba, dole ne a kuma bawa shugaban ƙasa dama ya kuma maimaita mulki shekara ta 2027. In ji wannan sarkin. Wannan sarkin shine yake ba da wannan maganar. Jama'a, bala'in da muke shiga da musibar mai shiga, zatanku billahi allazi la ilaha illa huwa, da wannan shugaban zai koma da minti 40, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mutun ya rata inda zai kurburwa ya sha. Domin ran da ya hau mulkin nan ya zare tallafin man fetur a Najeriya, wai ashe abu ne mai kyau. Wai ashe shi wannan sarki, wannan shugaban musulmi, wannan jagoran musulman na ƙasar nan, wai ya ce saboda kyawawan ayyukansa da yi a ƙasar nan, don haka dole, kama za ku duba fa, dole, necessary, obligatory, compulsory, necessity, dole a kuma zaɓa sai kuma koma mulki, ya ci gaba da zaluntan al'ummar Najeriya, ya ci gaba da lalata ƙasar, ɗaya ta ƙasar, ya jefa ƙasar cikin bala'i da yunwa da fatara, ilma da yaƙi-yaƙi. Haba mai alfarma, haba mai daraja, wannan magana ka san kayi ta, wannan magana ka san illata a gurin ƴan ƙasa, ka san bakin jinin da ya jawo maka, ka san ɓacin ran da aka kuma kumuwa a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan sarkin musulmi Abubakar Naya, Allah ji kan sarkin musulmi Attahiru, Allah ji kan sarkin musulmi Abubakar na biyu har na uku. Wallahi ba su taɓa goyon zalunci ba ko alamar zalunci, sun faɗa da turawa, sun faɗa da ainihin wa'anda macuta azzalumai. Amma yau gashi wai daga cikin nasabarsu ire-irensu an samu ɗaya yana furcin marawa azzalumi baya. Wannan mu ba mu yi mamaki ba. Kar ku tunanin nasaba. Manzo Allah na cewa man badala amalahu lam yushriku bi nasabahu, wanda dakin sai ya baci ya lalace ba ruwan da nasabarsa. Saboda wannan ya fita zakka, wannan ya nuna ashe duk ciniki ake tai da ƴan Najeriya ana lallabawa. Lokacin da za a fito da tunayen ƴan takarkaru yayi, an fara bugawa, sai ya baje hajarsa, sai ya kira ga shugaban ƙasa, ana jin daɗi a maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu babu mu Allah ya bi mana haƙƙin mu ba mu yadda ba da yamu ba. Iyaye sarakuna iyayen ƙasa ne. Allah ji kan sarkin musulmi Ibrahim da Suki, Allah ya sa na aljanna. Wallahi ko Ibrahim da Suki wallahi ba zai goyi bayan wayannan mutanen ba, kuma wallahi sai ya yi mutanen nan, kuma wallahi ba zai yadda ba. Amma yau gashi ire-iren da ake gani jagororin musulmi yau gashi suna ba da mu. Jama'a, kar ku ɗauka wannan furucin da bai wa masu zaɓe illa ba. Ya yi illa, ya buɗe ta wargegiyar baraka, ya buɗe wani ƙaton giri, amma Allah zai kulle mai shi, kuma Allah zai maganinsa. Amma akwai amsa da za ku ji daga bakin ɗaya daga cikin takwarorin shi wannan shugaban namu.